Jarumi Saif Ali Khan ƙwararren jarumi ne a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood kuma an gafi shi ranar 6 ga watan Agusta 1970 a New Delhi, India a matsayin ɗan wasan cricket kuma ya fara aikin fina-finai a India a shekara ta 1993 tare da fim ɗin kwaikwayo mai suna Yash Chopra mai suna Parampara, kuma bai fahimci nasara a lokacin da ya fitar da wannan fim ba, amma a hankali ya samu nasara da ya taka rawa a wani fim na soyayya mai suna Hey Dil Lagi da kuma fim ɗinsa mai suna Men Khiladi 2 Arani, har ma ya yi fitattun fina-finai kamar haka, kamar Dil Chata da kuma Kal Ho Na Ho. Sai kuma jarumi Ranbir, shi ma jarumi ne, wani shahararren jarumi ne a masana'antar shi ne ta Bollywood, kuma matashin jarumi ne wanda ya fito a fim ɗinsa na farko mai suna Bambaja Bharat wanda ya fita shekara ta 2010, kuma an haife shi wannan tauraro a ranar 6 ga watan Yuli 1985 a Mumbai da ke India. Kuma bayan kammala karatunsa na digirinsa na farko a jami'ar India mai suna Valhampton, Ranbir ya koma India don ci gaba da harkar fim ɗinsa, kuma fim ɗinsa na farko ya kasance wanda ya nasarar yin kasuwanci, inda ya samu kyautar Filmfare Award a bangaren Best Malay Default, kuma ya yi nasarar fina-finai masu daraja kamar su Bambaja Bharat, Goliyaki, Bram Sela da kuma Rambela da dai sauransu. Sai jarumi Ranbir Kapoor, sanannen suna da Kadangi Kapoor, shi ma shine mafi karancin shekaru da ya aikin fina-finai a masana'antar shida fina-finai ta Bollywood. An haifi shi ranar 28 ga watan Satumba 1982 a Mumbai da ke India, kuma shine dan jarumi Rishi Kapoor kuma jikan director wato Raj Kapoor. Ya fara fitowa a wasan kwaikwayo tare da fim ɗinsa na ban tausayi mai suna Vansali, kuma fim ɗin soyayya ne, shi kuma wasan kwaikwayo na wanda ya fita 2011 mai suna Rockstar, shi ma wasan barkwanci ne wato Barfi. Ya samu lambar yabo mafi kyawun jarumai biyu a Filmfare Award. Bayan haka ya yi Heja ne da Wani a shekara ta 2013, sannan kuma ya Idol Hey Mushkil a shekara ta 2016. kuma dukkanin fina-finan da suka yi ya yi blockbuster kware da gaske. Sai fim ɗin Sanju wanda ya fita 2018 wanda ya kara masa farin jini a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood. Bayan ayyuka guda biyu mai suna, yana da sababbin ayyuka guda biyu wanda zai saki mai suna Shamshara da kuma Brahmastra. Sai kuma jarumi Hrithik Roshan yana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, kuma ya kware da gaske. Jarumi Hrithik an haife shi 10 ga watan Janairu 1974 a Mumbai da ke India. Ya kafa sana'a mai nasara a Bollywood ta lambar yabo, inda ya lashe lambar yabo na Filmfare Award, har an kira shi na ɗaya daga cikin mafi kyawu na duniya. Bayan fitowa a fina-finai da na cikin fim ɗin shekaru 1980 na Roshan, shi ma ya fara fitowa tare da rawa a fim ɗinsa mai suna fim ɗin Rakesh mai suna Kahona Pyar Hai. Bayan haka ya yi fina-finai na da dama kware da nau'i kala-kala. Bayan wasan kwaikwayo da yake, Hrithik kuma yana ɗaya daga cikin mashahuran shahararrun masu rawa kware da gaske. Sai kuma ƙwararren jarumi wanda aka gwaigawa da shi a masana'antar fina-finai ta Bollywood yanzu haka, wato jarumi Ajay Devgan, kuma ainihin sunansa shine Vishal Beru Devgan, kuma an haife shi ranar 2 ga watan Afrilu 1969 a New Delhi, India. Bayan ya kasance da shahararren jarumin Bollywood, shi ma yana ɗaya daga cikin daraktoci na wannan sana'a ta Bollywood, kuma uba ne ga 'ya'ya biyu. Ana masa kallo yana ɗaya daga cikin jaruman Bollywood, kuma har ya samu lambobin yabo da dama na Filmfare Award da kuma bajinta da na fina-finansa ayyuka, inda gwamnatin India mai ta ƙara mai suna Farfashari Balan na hudu suka ba shi girmamawa na hudu farar hula a ƙasar. Shi kuma jarumi Rari Hari Ambatiya, wanda aka fi sani da jarumi Akshay Kumar, shi ma an haife shi ranar 9 ga watan Satumba 1967 a Amritsar, Punjab da ke India, kuma producer ne kuma mawaki ne, kuma daga cikin fina-finai da dama wanda ya fito a fina-finai har guda 100, kuma ya auri jaruma Twinkle Khanna ranar 17 ga watan Janairun 2001, kuma tun daga na yanke rayuwar cikin jin daɗi tare da danginsa. Bayan haka jarumi ya samu lambobin yabo da dama tun jarumai kware da gaske.
Sai kuma jarumi Muhammad Amir Hussein Khan yana ɗaya daga cikin fitattun jaruman Bollywood kuma an gabe shi a ranar 14 ga watan Maris 1965 a Mumbai da ke India. Kuma ya kasance babban jarumi a masana'antar shirya fina-finan ta Bollywood kuma furodusa ne sannan kuma babban darakta ne. Sannan Amerikan ya fara fitowa tun yana yaro a cikin fim ɗinsa mai suna Yazan Ke Baras fim ɗinsa na farko. Ko fim ɗin ya fita 1993 da kuma fim ɗin Hollywood ne fita 1983. Zuwa yanzu ya yi nasarar fina-finai da dama ƙwarai da gaske. Sai kuma jarumi Amitabh Bachchan kuma shi ma kwararre ne a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood kuma an daɗe ana gogawa da shi kwarai da gaske. An haife shi ranar 11 ga watan Oktoba 1942 a Allahabad, United Province a lokacin mulkin Birtaniya. Bayan kasancewarsa babban dan wasan kwaikwayo kuma furodusa ne kuma mawaki ne kuma mai gabatar da aikin gidan TV kuma ya yi fim ɗinsa na farko ya shahara a farkon shekara wanda ya fita 1970 mai suna Sanjar da Diwar. Sai kuma jarumi kwararre a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood wato Abdulrashid Salman Khan wanda jama'a suke kiransa da Salman Khan kuma an haife shi ranar 27 ga watan Disamba 1965 a Indore, Madhya Pradesh da ke India. Kuma bacin wasan kwaikwayo da yake shi ma furodusa ne kuma mawaki ne kuma mai taimakawa jama'a. Salman Khan wanda aka fi sani da Sallu Bhai Baijan a wajen masoyansa ya lashe kyaututtuka da dama a lokacin da yake yin fim kuma yana ɗaya daga cikin manyan jaruman Bollywood a wannan lokaci. Kuma a halin yanzu Salman Khan yana da wata kungiya mai zaman kanta mai suna Vain Homan kuma yana ɗaya daga cikin masoya wanda yake da masoya ƙwarai da gaske. Sai kuma kwararre jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood wanda aka haife shi 2 ga watan Nuwamba 1965 a New Delhi, India, wato jarumi Shah Rukh Khan wanda ake kiransa da King Khan Parshad of Bollywood kuma shine sarkin Bollywood. Shine sunan da magoya bayansa suke kiransa da shi kuma ya samu wannan sunan da ta hanyar fitattun fina-finai kuma har ila yau Shah Rukh Khan ya yi fina-finai ban dariya wanda yi wasan kwaikwayo na iyali. Ya samu yawan lambobin yabo da fim fiya awar har guda 14.